Yunwa ke ji? To ki shiru kin ji? Ki bari yanzu baba zai zo ki shiru. Kin ji? Wakala. Na ga kun yi jigun-jigun ne kai da Khadija, lahiya ko? Wallahi yanzu ma kuka yunwa ta zo tana mun. Khadija yunwa kike ji? Wakala. Ka je gurin wannan hamman me? Tashi maza ka je gurin Malam Tajo. Ko kuma Malam Tajo bai da mutunci, je ka gurin Inusa Magaji. Baba ka san na je gurin shi fa ranan nan ya zazzage ni yana bin ka bashi fa. Inusa Magaji ka rabu da shi, babu yadda zai da ni. Ka tashi ka je ka ce na ce ya baka bashin naira 5,000 ka kawo min. To shikenan baba. Yau an kaga dan gundalo. Ka kira min shi, maza ka turo min shi. To shikenan. Kai, Khadija. Wannan hali da muke ciki. Allah ya takaita mana. Shi ma yayin naki dan gundalo ya maza ya zo mu san yadda aka yi koda za a samu na shan kuɗi. Allah ya kawo shi lafiya. Assalamu alaikum baba. Dan gundalo, bismillah. Baba ya gida? Dan gundalo. Na'am baba. Me aka samu ne yau? Wallahi baba, yau da na fita ma kasuwa ba abin da na samu wallahi baba. Khadija kin ji? Babu abin da ya samu. Dan gundalo dama da Allah muka dogara da kai muka dogara. Ga azumi yana zuwa. Haba. Me da hankali. Wallahi baba in na fita ne gaba ɗaya ma mutane kallon mahaukaci ma suke min idan ina a kasuwa. Gaba ɗaya ma ni yanzu ba ciniki ma gaba ɗaya. Buredin da na sara tun shekaran jiya yanzu kwana 10 kenan ba a siya ba yanzu. To ga azumi yana zuwa. Yanzu ya zami. Gaskiya baba azumin nan ma ba zan yi ba dan idan na azumin ma yunwa nake ji in dai na azumi ba zan yi azumin ba ma gaskiya. To dama wancan azumin ba yi kai ba. Gara ma Khadija ta yi guda 10. Khadija? Azumi nawa kika yi? Ya 3 ne. Guda 3? Allahu akbar, to Allah ya maki albarka. Ka gani dan kundalo. Dama ma Khadija ita guda 3 ta yi. Mun sa azumin ko ɗaya ba kai ba gashi wannan ma kana nema ka ce ba za ka yi ba. Wallahi baba wancan azumin ma matsala aka samu idan na yunwa nake ji shi yasa ban yi ba wancan azumin ba. Wallahi baba. Allah ya shirya ka. Khadija. Ki aike gwamma wake kin yi guda 3 ko? Ga wannan da yake zauna ko ba haka ba? Ko Khadija? Dan gundalo. Na'am baba. Yau azumi saura kwana nawa? Baba fa azumin wannan shekara fa ina tunanin an daga shi fa ba za a yi ba. An daga shi? An daga shi. Khadija ana daga azumi dama? Kowa ya ce ya aka azumi.